Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya bayan batun sulhu da ya ruguje tsakanin ƙasar Iran da Amurka, wanda kamar yadda mun kawo muku rahotannin labaran yadda abubuwan suka kasance biyo bayan tattaunawar da aka yi a Pakistan a Islamabad tsakanin ƙasar Amurka da kuma wannan ƙasa ta wato Iran, inda babu shakka dai cikin tattaunawar an amince da wasu abubuwa da dama. Sai dai da aka zo kan batun nan da ya danganci Iran ta yi watsi da shirin nukiliyarta na har abada, wanda Amurka ta buƙaci Iran ɗin ta yi haka, inda wakilan Iran suka ce sam ba za su amince da wannan ƙudiri ba na Iran ta yi watsi da makamin nukiliyarta na har abada. Wannan wani al'amari ne da ake kallonsa da cewar matuƙar dama ƙasar nan ta Iran ta amince da shi, to fa tabbas ta shiga cikin tsaka mai wuyar da ba za ta iya fidda kanta ba. Babban abin da ake kallo a nan shine duk wata ƙasa ta duniya da take ji da ƙarfi kuma ake sa ta a cikin manyan ƙasashe masu faɗa a ji kuma ake ganin darajarta a duniya. To in ka duba za ka ga wannan ƙasa tana da makamin nukiliya, inda babu shakka dai wannan makami na nukiliya ya kasance garkuwa da duk wata ƙasa da take babba. Kuma musamman ma irin ƙasar Iran da ake kallonta a yanzu, ƙasa ce guda ɗaya tilo da take jan ragamar wato da abin da ya shafi addinin musulunci kuma take kare musulunci da musulmai. Kuma babu wata ƙasa a yanzu da ta tsaya wa tura wannan a gaban rawar hantsinsu face wato wannan ƙasa, kuma kazalika suke ƙoƙarin sai sun ga bayan wannan ƙasa ta Iran. To a wannan kadami da ake ciki, idan Iran ta mallaki makamin nukiliya, to fa kenan ta gama da wancan babi da kuma kallo da suke mata, ko kuma yunƙuri da shiri da suke na kawo ƙarshenta. Idan ta mallaki wancan makami, to fadu ba za su sake su yi mata irin wannan al'amari ba. Ga dai Ali Suwaga, ku ji wasu batutuwa da ya kawo su kan wannan al'amari da yake wa. To alhamdulillah jama'a, na tabbatar da cewa kuna da masaniyar cewa maganar sulhu ta riga ta wargaje. Babu maganar sulhu, ba a je ko ina ba, kowanne bai dauki bukatun kowanne ba, duk da dai kowanne sai da ya karba kuma sannan ya yadda, sannan aka zo aka zauna. Jamhuriyar musulunci bata karbi bukatun kasar American ba. Kasar American duk da ta yi fuska biyu baki biyu, abinda aka bata ta karba da farko daban, abinda kuma ta zo da shi daban. To a yanzu dai haka babu maganar sulhu, sai dai kuma sabon salo na biyu, wato sai dai kuma sabon fada na biyu. Amma jama'a muna tabbatar muku da cewa wannan sabon fadan da za a fafata na biyu ba irin wancan bane da aka yi kwana 40, ba irin wancan bane, ya bambanta da wancan. Wannan zai ba mu mamaki, kuma sannan wannan zai fi ballo masifa akan wancan, saboda wannan kowai za a yi ne ko a mutu ko a yi rai. Kasar American ta rantse, jamhuriyar musulunci ta rantse. Kasar American tana nan akan cewa ita ce babba, za ta yi abin da ta ga dama a Middle East. Jamhuriyar musulunci ta ce ba ku isa ba, in dai akan kasa ta ce kuma akan kare kasa ta ce, to zan nuna muku cewa ba ku isa ba. A yanzu magana nake muku, kowane bangare yana nan yana shiri, amma wannan bangaren fa akwai manya-manyan kasashe waɗanda za a gansu a tare, amma kuma za a ga an bambance, ko kuma ce akwai manya-manyan ƙasashe da kowanne zai ɗauki kowane ɓangare, kuma suna nan tsakanin jamhuriyar musulunci. Suna nan tsakanin jamhuriyar musulunci, suna nan kuma abokanan juna ne, aminan juna ne, kai a ciki ma har da ƙasar da ake tunanin an yi sulhun da ita. To a wannan ɓangaren fa, a wannan ɓangaren ne za a yi fafatawar da Middle East sai ta rikice. Za a yi fafatawar da ko ina sai ya rikice. Za a yi wannan ɓangaren faɗa nake muku, ban shiga ɓangaren kasuwanci ba. Ban shiga ɓangaren kasuwanci ba. A wannan faɗan na biyu, a shi ne za a yi na namu ku zo mu je. Kuma a yanzu haka ba a yi faɗan ba, amma kowanne yana ɗaukan ɓangare, kuma kowanne yana nuna ga inda ya dosa. Kowanne, kai barin da ya takaice muku labari, ƙasashe guda biyu a wannan faɗan, manya-manyan ƙasashe guda biyu na musulmi za a shiga wannan faɗan. Ƙasa ta ɗaya za ta tsaya ɓangaren jamhuriyar musulunci ne. Ƙasa ta ɗaya kuma za ta tsaya a jamhuriyar da ƙasar Amerika ne, a ciki har da ƙasar da aka tattauna da ita. A ciki har da ƙasar da ita ce ta ɗauki nauyin tattaunawan, har da ita ake tunanin cewa za a fafata a wannan faɗan. Sai dai wanda Allah ya tsirar. Akwai Turkiya, akwai kuma Pakistan. Wa'annan ƙasashen
kowanne yana nan yana da ƙudurinsa wajen yaƙar wani daga cikin, yana ƙoƙarin goyawa wani daga cikin, yana ƙoƙarin goyawa wasu ƙasashen daga cikin wa'annan masu faɗa. Amma yanzu ba zan iya ce muku ga ƙasashen ba, ina so ku gaya min cewa idan aka tashi fafatawa wani ɓangare da wani ɓangare ne za a bi, musamman ƙasar Turkiya wace ƙasa ake tunanin za ta marawa, kuma sannan musamman ƙasar Pakistan wani ƙasa ake ganin za ta marawa. Dan a yanzu haka ƙasar Pakistan tana nan tana shirya sojojinta, ta ma fara tura makamanta, ta ma fara tura sojojinta a wasu kasashen da ake ganin cewa suna tare da Amerika, ko kuma in ce suna tare da Amerikan, suna tare, kuma a yanzu haka ta fara tura sojojinta, kuma sannan a gesture na biyu, duk da ita bata yi tunanin za ta shiga ba, amma sai ta shiga ba, amma za ta iya fuskantar samun matsala daga cikin gida. Don daga lokacin da 'yan kasar suka gane cewa ga inda kasar su ta dosa fa, to daga wannan lokacin rikicin gida zai tashi. Dama ita kasar Turkiya ta fito a hakikaninta, dama kuma mun gaya muku faɗan Siriya shine yasa kasar Turkiya ta shiga hankalinta. Faɗan Siriya da mamaye Siriya da aka yi shi yasa kasar Turkiya ta shiga hankalinta, ta koma wannan bangaren. A yanzu ta fara mai da martani a inda, wato a wayanda suka yaudare ta, kuma za mu iya cewa gwara haka. Amma fa a wannan karan akwai manya-manyan kasashen larabawa da za su jawo kasar Pakistan, wato wajen yadda za a zo a gwada tsakanin Iran da kuma kasar Pakistan din za ta kasance ne. Kuma wannan abin da zai faru in dai ba a yi wasa ba, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai in tabbatar muku da cewa a wannan karan har da kasar China ta shiga, a wannan karan har da, ba zan ce Rasha za ta shiga ba, amma North Korea sai ta shiga. Akwai manya-manyan kasashen da ba za su taɓa bari a yi wasa da dukiyoyi. To alhamdulillah. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahotannin labarai kenan da muka kawo muku cikin abubuwan da suke faruwa. Inda babu shakka dai kun ji yadda al'amarin yake wakana a halin yanzu. A gabas ta tsakiyar dai abubuwa na ci gaba da ƙararin caɓewa, wanda bayan rugujewar waccan yarjejeniya ta zaman lafiya da aka zo ƙulla ta a Islamabad ƙasar Pakistan, abin bai yiwu ba, yayin da wancan babban ƙudiri da ƙasar Amurka ke ganin shi ne ma babban muhimmi makasudi kuma ƙashin bayan tattaunawar zaman lafiya, Iran ta ƙi aminta da shi. Dangane da haka, wato suke kallon cewar idan Iran bata amince da wannan al'amari ba, to fa tabbas babu wannan tattaunawa a cikinsu, inda babu shakka dai tattaunawar ta ruguje saboda ba a cimma abin da ake da bukata ba. Kuma al'umma da dama na ganin matakin da ƙasar Iran ta ɗauka na ƙin amincewa da wancan al'amari sun yi daidai, domin kuwa da sun amince da wancan ƙudiri, to fa tabbas sun kasara kansu. Duk wancan buri da ƙasar Amurka da Isra'ila ke da shi, idan har suka ƙi amincewa da wannan batu suka ƙirƙiri makamin nukiliyar su, to shi kenan dolensu su basu. Amma idan suka amince suka ƙera makamin nukiliya, to fa da sannu wannan ƙasa ta Afirka da Isra'ila za su zo su kawo masu yaƙin da za su harba masu abin da zai cutar da su. Kai wani ma na ganin za su iya harba masu makamin nukiliya domin su ga ƙarshensa, amma idan suka san suna da shi, ba za su yi masu gangancin aikata masu wannan al'amari ba. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan kamar yadda kuka ji abubuwan da ke wakana. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai a kodayaushe. Mun gode.